magani dan na gada ya fi dan na koya. Maganin sanyi maganin basir. Dan Kano ma. Assalamu alaikum barkan ku dai ya karatu. Maganin basir, maganin kasuwa, maganin farin jini. Wane ne yake neman budurwa? Wane ne yake neman aure? Ya nema ya rasa. Ina ba da magani dan na gada ba dan na koya ba. Maganin farin jini. Dan na gada ba dan na koya ba. Maganin kasuwa, maganin dambe, maganin naushi. Wane ne yake dambe? Maganin karfe, maganin kibiya, ina ba da magani. Maganin kasuwa, maganin naushi. Salamu alaikum, barkan ku da yan samari. Barka da ya kokari ya sana'a. Maganin laushi, maganin dambe, maganin kokowa, maganin aure. Wane ne yake son aure? Ya ki yiwuwa. Ina ba da magani. Ina ba da magani. To sai an jima ku yan samari. Maganin kasuwa, maganin farin jini, maganin dambe. Ni dan na gada ba dan na koya ba. Maganin naushi. What? Assalamu alaikum barkan ku dai. Maganin naushi. Lafiya barkan ku dai ya hutu ya samari ya kasuwa ya harkokin. Ya gaggan ku a dole ko yau Sunday ko? Yau ba fita yau ba kasuwa kenan. Gaskiya ne yayi. Magani nake sayarwa, maganin sanyi, basir, shawara, dan Kano ma wanda yake neman aure ne ma ya rasa. Maganin kibiya, maganin naushi. Kai dan na gada ba dan na goya ba. Ai ba maganin da maganin naushi, maganin dambe. Kana da maganin soyayya. Kwarai da gaske ni ko nake da maganin soyayya. Kai aboki me zaka yi da maganin soyayya? Maganin naushi zaka bani saboda ina ai aboki na soyayya nake so ka bani. Maganin naushi kake so. Kwarai da gaske ina da shi. Amma fa sai na gwada fa. Sai ka gwada. Kana da confirm kan maganin? Hege baki. Ya yadda da shi. Ai magana ta kawo maganin ka. Ba maganin naushi. Ai ko a gidan rediyo kaga an ce dan na gada ba dan na goya ba. Amma ba na gwada. Ba komai. A bani magani in bada. An shi ke ka dunkule hannunka ka tura mun kutuko ba abin da ya faru ka laushe ni. Nan din shigo sai ya fito inda ka babu komai kun shaida inda ka babu komai subhanallah Laushi kawai ba komai. inna lillahi ya subhanallah ya subhanallah idan ba ban wani ba